To jama'a assalamu alaikum. To jama'a, kowa ya ji shugaban mu mai albarka Cani kwanaki ya fito ya yi magana abin da ya shahi matatan mai, wanda wannan matatan man mutane da yawa wato ba su san muhimmancin ta ba. Domin wannan matatan mai kusan babu wani abin da muke murna da shi, wato abu na biyu idan ka cire juyin mulki sai ita wannan matatan man da za a zo a yi. Domin daga cikin wannan matatan man za a dinga zuwa ana fidda bakin mai wanda ake canjin wato mashina da motoci, kaga zai zo yayi sauki a cikin gida. Daga cikin wannan matatan man za a zo a hidda wato ledodi, ya zamanta za mu dinga yin leda a cikin gida, ya zamanta za mu dinga yin roba a cikin gida, ya zamanta za mu dinga hidda wato me ake cewa kwalta duka a cikin gida. Sakamakon da kwaltar da ake mana wata kwalta ta wulakanci wadda bata wuce tako 3 ba. Idan ka zabgo da gudu akan titi kai tsalle na ɗaya na biyu ka tsallake kwalta, saboda wulakanci sai a iban mamu wata kwalta wadda bata wuce ta kawo ba. Ga ma Allah ya mana girman ƙasa inda za a zo a mana kwalta a shinhida inda mota 4 za ta jera ta tafi ko mota 3, sai a zo a mana kwalta wato inda mota 2 za ta jerawa, kuma in suka taho da gudu wani zai iya bugi wani ko madubin wani ya bugi wani. Bi ma'ana abin da ake nuna mu cewa kwalta ba a cikin gida ake tace ta ba. To shi ne Baba Cani yake jin hankalin 'yan Nijar cewa wannan matatai tana da bala'in muhimmanci, domin idan aka zo aka yi ta wannan kwaltai za a dinga zowa a yi ta a cikin gida. Idan aka dinga yin ta a cikin gida to za ku ganin kwalta a ko ina a Nijar an shihida ta kawan madubi. Yanzu idan ka duba kamar irin garuruwa abin da ya shahi da Magaran da Maradi da Tawa, za ka yi ta ganin gasu nan wurin wasu wuraren. Yanzu nan Soraz ba, nan Soraz nan da Magaran, wannan hanya inda ake cire mai, kadiba garin tsaba wulakanci, wannan hanya wa'annan mutanen har su gama zaluncin su gama, wannan hanya ba ta da kwalta. Idan ana wucewa kai ta ganin motoci ga sunan suna ɗauko mai suna shiga da shi a wani gari, amma mu kuma ga hanya nan wurin ko kwalta ba ta da. Wannan wani irin kayan kunya ne, wani irin kayan kunya ne, kuma da wannan wai mutane ba a sa yi magana. To wallahi ƙarya kuke. To da wannan muke kiran gwamnatinmu Cani da yayi wannan magana, to ha mutane 'yan ƙasa ku ɗauki wannan abin da muhimmanci, domin idan aka zo aka yi wannan abin to za ka ganin komai ya wadata. Domin ba yanda za a yi birni ya ginu ba da hanyoyi ba. Duk yanda aka ce ga birni ya gini in dai babu hanyoyi labarin banza ne. Ko da ba gine-gine, idan kuna da hanyoyi masu kyau to tabbas duk wani reni da wasu fitsararru suke maku zai tafiya. Sannan za a samu ma'aikatu a cikin gida. Da in za a sayi leda kilu-kilu ana Najeriya, da in za a sayi roba kilu-kilu ana Najeriya. Kwalta sai a dinga sayo mana ita cikin tanunuwa, a zo a shinhida mana wata kwalta wanda in ka sai sabon mashin ko sha sabon mota, Allah bai joho maka hadari ba, amma haka kwalta za ta zo ta wulakanta maka mashin, saboda kankaru ne ake saki a ciki, wanda da za ka saki ka yi accident ka hwadi, wato za ka dinga ganin naman ka ya liƙe a jikin kwalta, saboda daman kankaru ne ba wata kwalta bace wato ta kirki. Duk wannan ana nuna mana cewa ai wannan kwaltar saboda daga waje ne muke sawo ta, ba ta mu bace ba. Idan muka ce a yi hanya mai girma, kwalta mai hwaɗi, wannan mace-macen da ake yi, hanyar da Magaran, hanyar Yamai, hanyar Tawa, sai a ce ai ba mu da muwayan ɗin da za a iya yin buɗe ƙasai, wato a yi kwalta wadda mota 4 za su tafiya a Lerator, sai a ce mama ai ba mu da wannan muwayan ɗin sayan kwaltai. To shine Baba Cani yanzu yake kawo muku hamzari, yake cewa wannan matata a yi ta. Kuma duka abin da aka ce za a kashewa 500 miliyar ne. Iya kuɗin da 'yan tarayya ne suka swace suka sai makamai, suka ce sun sai makamai. Iya swatar da 'yan tarayya suka yi ce minister ɗinsu wanda ya swace na makamai 500 miliyar ne kawai za a yi da a yi wannan matatai. Amma yanzu nan zaka jin wasu ma ba ma su magana, ba ma su ai magana. Kai da ka fito yanzu kana magana ma kai din ma laihi kake yi ko zaka shan zagi. To dan haka wannan magana da Baba Cani yayi tana da muhimmanci, mutane a lura. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya bashi iko yin wannan matatai, domin idan aka yi wannan matatai 'yan Nijar miliyoyi za su samu aiki a kamfaninnika da yawa, kamfanin leda, kamfanin roba, 1 kenan, kamfanin man shayi 2 kenan, kamfanin kwalta. Komai za a zuwa sai an yi kamfani sama ga wajen 20 ake zanawa idan aka yi wannan matata a cikin gida. To don haka muna fatan Ubangiji Allah ya dafa mai, Allah sa a yi wannan matatai.